wallahi Allah ku wallahi in za ku abin da yake gaban ku abin da yake gaban ku na rantse da girman zatin Allah na rantse da Qur'ani izo 60 wallahi ka kuranga ganin ku da gemun ku na banza ne na wofi wallahi Allah ga muku gaskiya kenan inda za ku ringa zuwa makarantu kuna kafa lasifika kuna yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shirme ku wallahi za mu ku shirme wallahi an takamma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya warka ya fi ubanka nan kutumar ubanka wallahi za mu ku jahilci ba ku san wallahi za mu ku jahilci in ba za mu yi muku wallahi za mu yi muku gida muna muku yankan rago ba Allah ya tsinan albarka wallahi gida makarantu kasuwanni za mu raga muku muna muku jahilci wallahi inda aka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne wallahi Allah in za ku abin da yake gaban ku abin da yake gaban ku kuna ta amana fiyayyen halitta da muke cin arzikin sa wanda aka yi mu domin shi to ku dan kutumar uban kuma bar ma an tambaye ku a ce ko da a ce ma misali daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bata kai wannan abin ba amma da kusan cewa a ce saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake ba mu abinci ko saboda wannan alfarmar da ake mana saboda shi ba za mu masa alkunya ba to bar ta ma an gaya maka gaskiya kenan wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ya karfin ka wallahi za mu ku jahilci duk girman mutum ba maganin mutuncin sa wallahi inda ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga muku gaskiya magana kenan za ku ga asalin kalan mu jahilai ne wallahi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsantsan jahilai wallahi in ka taɓa mana fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi mutuncin sa da arzikin sa da darajar sa ta fi karfin wannan wallahi in kai jahili ne ba jahilai bane wallahi in kai